muna godiya, muna maraba da zuwanku, kuma muna godiya da ku. Bayacin godiya da muke yi da ku, kai, mun gode. Godiya da muke yi babu iyaka. Allah ya cece mu a kan shan ruwan fadama da ga kwari, ga su kwado a ciki. Rijiyan muna ta fama dai, Allah da ikonsa ya kawo wannan mutumin ya zai ya gina ruwa. Ban san sunan shi ba, inda zan fadi. Ba mu da wani abun da za mu fadi, ba mu da wani abu wanda za mu fadi fiye da Allah. Allah da ya ba shi wannan iko, ya sanar da shi cewar ba mu da komi a nan, ba mu da ruwa a nan. Allah ya sauko da wannan bawa Allah ya zai ya gina muna ruwa, da muna godiya. Muna godiya, Allah ya jikan mahaifin shi, Allah ya jikan kowa da kowa, amma sai wannan ruwan da ya gina muna, ban da Hausa sosai, amma ko da yake a haka nan za a sa abin da nike nufi. Wannan bukatan ruwan ga Allah ya dokaka shi, amma bayacin Allah ya dokaka shi, Allah ya jikan iyaye, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya. Mun da za mu sha ruwan ga, Allah ya sa mu sha shi lafiya, da mata mu, da wanda ba mu sani ba, da wanda ba yi shi ba, zai ci albarkacin wannan mutumin.